Kai masa ana sanyi. Kai masa ni tun da nake ban ma taɓa jin sanyi irin na wannan shekare ba. Kai Ni tun da nake ban ma taɓa jin sanyi irin na wannan shekare ba. kai to wallahi ina bala in tausaya mu talakan da ce bai da abun da zai ci. Wa alaikum salam. Sai mu Hausa. je. Barkan ku dai. Dan Hausa ana sanyi. Amma alaikum sanyi Abba mala. Ba kullun na gaba ma a sanyi baba na. Zaune a majalisa jiya da daddare ina gaya ma muna zaune sanyi ake ba muna jin dumi ga wuta iya wuta bai kamata a ce ma muna jin sanyi ba. Ina gaya ma magana idan mutum ya yi sai an ciro maganan an sa ta a wutan nan ta dan yi dumi ta daskare sannan za a kara ma kowa a kunne ko me ake cewa. Na magana kuwa Kai. Dan Hausa. na Ni na rantse da Allah 2019 ma zan koma. kai me aka To ai ba robar gona da makullin ɗaki na a ciki. wannan karerin na kusan mani ya kai sai an ji mun bari na wuce gida. Abokina. kai na Allah ya yi maganar nan ta ku. Har sanyin ne ya wuce ba zan daina jin sanyin nan. To kai ma wuce za ka yi. Sai da safo. ai baba ana sha ma zan koma nan garin ni ba ma a sanyi Ra- sai kawai da ko da kana Rasha. rasha To Allah ya kai ka lahiya. amin amin Ni ai yanzu nan zan to ai dawo. maza na ga mai gama shan to a dawo lahiya. to baba Eh? ko tafiya kenan? wallahi tafiya kenan A ni na je Niger. a'a kai Nijar A ni Niger zan je. Nijar za ka je a to shikenan ba wani abu